Wannan bidiyon namu zai koyar da ku hanyar da mutum zai samu kuɗi a yanar gizo ta hanyar kallon bidiyo a yanar gizo. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu nuna muku hanyar da mutum zai bi ya samu kuɗi a yanar gizo ta hanyar kallon fina-finai da dai sauransu. Wannan shi ne sabon website ɗin da muka kawo muku wanda mutum zai yi amfani da shi domin samun kuɗi a yanar gizo. Kafin mu nuna muku yadda ake buɗe account ko ake yin rijista a website ɗin, za mu nuna muku yadda mutum zai fara samun kuɗi, hanyoyin da mutum zai bi ya samu kuɗi a wannan website. Na farko ga su nan an rubuta daban-daban, suna biyan kuɗi a abubuwan nan da suka ƙirgo. Suna biyan kuɗi wajen yin mutum ya yi game wato wasanni, sannan suna biyan kuɗi wajen mutum ya yi installing application a cikin wayarsa. Suna biyan kuɗi mutum ya yi posting a Instagram, sannan ya yi amsa tambayoyi da za a masa wato survey da dai sauransu. Kamar yadda kuke gani, idan mutum zai buɗe account abu ne mai sauƙi, amma kafin mu je wurin buɗe account, bari mu nuna muku wasu abubuwa kamar haka. Ga su nan sun ce na farko akwai daily bonus, ma'ana za ka ringa samun garaɓasa a kullum. Duk lokacin da kake aiki da su, to za su ringa baka wata garaɓasa a kullum. Duk lokacin da ka samu yin wasu ayyuka masu muhimmanci har guda 5, to za ka yi winning ɗin wannan bonus ɗin, ma'ana za ka ci wannan bonus ɗin. Wanda suka fi kowa samun kuɗi a rana, mutum 5 za a ware, za a ba su wannan bonus ɗin. Sannan na biyu suka ce mutum zai ci gaba da samun kuɗi daga yanzu, ma'ana daga yanzu da kake jin bidiyon nan, bayan mun kammala, in ka gama bibiyan mu, to za ka iya fara samun kuɗi da su, ma'ana za ka iya buɗe account da su yanzu ka fara samun kuɗi da su. Sai abu na gaba suka ce idan ka sanar da abokananka ko ka sanar da waɗanda suke kusa da kai, ma'ana ka nuna musu wannan site ɗin su ma su zo su samu kuɗi, to lallai kai ma za ka ringa amfana daga kuɗin da suke samu. Idan ka ɗauki za su baka wani link, wannan link ɗin za ka je ka yi sharing ɗinsa a Facebook ko ka raba shi a WhatsApp ɗinka ko a wani hanya da za ka bi ka raba wannan link ɗin. Duk wanda ya shiga ta wannan link ɗin ya buɗe account, to lallai zai iya samu, za ka iya samun duk abin da shi yake samu, za ka ringa samun wani ɓangare daga cikin abin da yake samu. Sannan sai abu na gaba, suna biyan kuɗi ne kowane sati. Duk lokacin da ka yi musu aiki ka tara kuɗi, to a ƙarshen sati za ka zo ka cire kuɗinka. Sannan kuma suna da hanyoyi guda 5 wajen cire kuɗin. Suna da asusu kala-kala har guda 5 wanda za ka iya cire kuɗi, irin su PayPal, irin su Payout, irin ga su nan dai kala-kala, duk wanda kake da shi za ka iya amfani. Sannan suna da kyakkyawar alaƙa da waɗanda suke ziyartar wannan site ɗin, ma'ana ma'aikatansu suna da kyakkyawar alaƙa da kai wanda za ka buɗe account ko ke wacce za ki buɗe account da su, ka ringa samun kuɗi a yanar gizo ta hanyar kallon bidiyo. To mu je mu ga yadda ake buɗe account kafin nan mu fara samun kuɗi a wannan site ɗin. Idan ka zo ka nan gurin za ka iya shiga ka shiga ta Facebook ɗinka, ka je ka yi buɗe account da su. Sannan za ka iya zuwa ka yi amfani da email, amma mun fi ba da shawarin mutum ya amfani da email ɗinsa. In ka danna nan gurin sai ka rubuta email ɗinka, sannan sai ka zo ƙasa nan gurin sai ka sa passport ɗinka, nan ƙasa kuma sai ka maimaita passport ɗinka, sai ka danna sign up. Kana dannawa za su turo maka wani sabo a email ɗinka, sai ka je ka tabbatar musu da cewa email ɗinka ne, sai ka dawo ciki sai ka fara ɗiban kuɗi a cikin ayyukan da za ka ringa musu. Ga su nan kamar yadda muka faɗa, akwai yin game, akwai yin kallon bidiyo, akwai buɗe hotuna na slideshow, akwai dai ga sunan abubuwa kala daban-daban waɗanda ba su da wani wahala. Za ka zauna ka ɗan samu lokaci ka yi. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka ɗan je ƙasa ka danna mana like, sannan ka yi sharing saboda amfanin sauran al'umma. Bari mu shiga cikin account ɗinmu mu nuna muku yadda wasu abubuwan suke. Kun gane kamar yadda na shigo cikin account ɗina, gashi nan na samu har dala 208, har da cent 897. Sannan gashi nan na saka muku link a ƙasan bidiyo nan, duk wanda yake buƙatar ya shiga ya danna, kawai zai kai shi gurin da zai je shi ya buɗe account kamar yadda muka kawo ku, sai mutum ya cika waɗannan abubuwan da muka gaya muku. Gashi nan ban jima da buɗewa ba, amma gashi nan har na samu dala 208. Ga bonus ɗina na samu dala 401. Kun ga dai gashi nan a cikin wallet ɗina ina da dala 610. Kaga yanzu a lissafi, in ka lissafa kaga za ka samu kusan kuɗin Najeriya ba kuɗi bane ɗan kaɗan.
sannan kana da buƙatar ka je ka ɗauko aiki ga suna ƙasa za a baka aiki kala-kala, duk wanda ka gani ya maka shi za ka shiga, babu wanda zai tilasta ka ya saka ka yi aikin da baka so. Gashi nan kun ga kuɗin da na samu, za ka iya samun kai ma fiye da haka ko ƙasa da haka. Kawai abin da za ka yi yanzu ka danna link ɗin da yake ƙasa, amma kafin nan a danna mana subscribing sannan a yi liking sannan a yi sharing. Mun gode.